Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa a cikin sabon littafin mu mai suna Ubaid Malik mallakar Mamuji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kokarin soke kayan da ke kan jakinsa yake yi, fuskar su cike da annuri da farin cikin jikinsa ma na nuna hakan, saboda yadda yake soke kayan da kuzarinsa da dukkanin himmarsa. Fitowa bayi matarsa kuma uwar 'ya'yansa ta yi tana kallonsa cikin tsananin mamaki. Ganinsa a daidai wannan lokacin, kallon sama ta yi tana son kwatanta lokaci. Idan ta kwatanta daidai za ta iya kiran lokacin da wuraren 3 zuwa 4 na yamma. Duban uban kayan da ya shigo da su da jakin ta yi tana sake bayyanar da mamakinta a fili, ganin su a rana tsaka ba tare da lokacin zuwansa ba. Ganin su yayi saboda a ka'idance aikinsa sai bayan sati biyu yake zuwa. Ganin su yayi kwana ɗaya ya juya, sai kuma bayan sati biyu. Yau kwanansa 6 da komawa, amma gashi tana ganin sa har da kaya haka. Inda yake ta fito tsakar gidan tana ajiye butar hannunta, tana ɗan sake fuska kaɗan. Ta karaso tana karɓan katon akwatin ƙarfensa da yake ƙoƙarin saukewa daga kan jakin. Tana ɗan nishin nauyi. Akwatin ta ce, Abal kai ne yanzu? Kallon kayan da ta sauke ta yi, tana mai da kallon ta kansa ta ce, wannan dukkanin kayan fa, fatan dai lafiya. Yana karasa ajiye ɗaurin ƙarshe da ke kan jakin ya ja ya zuwa wata rumfar da ke can nesa da dakunansu, wadda suka yi ɗaure dabbobinsu. Wani lokacin da suka taɓa kiwo ya kai su ya ɗaure su, ya dawo yana zama kan saƙin da ta shimfiɗa masa, yana cewa alhamdulillahi ya ubangiji. Ruwa ta je ta ɗebo musu a ƙaton kofi mai nauyi, ta kawo gabansa ta ajiye, tana zama gefensa cikin sauke ajiyar zuciya, tana sake gaishe sa, wannan karon cikin yarensu na Amrik. Ta ce, Dihina Mitahi, barka da dawowa. Shan ruwa ya sosai, yana jinjina mata kai, yana cewa yau barka da gida, na same ku lafiya? Alhamdulillahi, ta ce tana sake masa kallon tambaya, saboda gabaki ɗaya hankalinta ba a kwance yake ba da ganinsa gida yanzu. Ta fi kowa sanin tsananin ƙarfi da ikon masarautar Dela take da shi akan ma'aikatansu. Yan shekarunta 20 har da 'yan kai, ba tare da mijinta ba, sai dai ya zo ya ganta duk bayan sati biyu ya koma, sai dai idan ta ce ta kai masa ziyara, wadda kafin ta gansa ma aiki ne. Sai yanzu da shekaru suka ja, sai dai ya'yansu su je su gansa duk bayan kwana biyu. Sai gashi yanzu tana ganin sa kwatsam haka ma ba tsammani. Sauke numfashi ta yi, hankali za ta yi magana, ya riga ta da kallon ta cikin tattara da nutsuwa a fuskarsa. Da dattijan taɓa ya ce, Jamila, na san hankalinki ba a kwance yake ba. Da gani na a daidai wannan lokacin, ki kwantar da hankalinki, lafiya ce ta sanya ni dawowa. Babu wani abu da ya faru kamar yadda kike tunani. Na dawo ne gida wannan karon gabaki ɗaya da yardar Allah, shi kenan zan samu yanci na, zan yi rayuwa ba tare da ku cikin iyalina cikin nutsuwa. Wani guntun numfashi ta sauke, wannan karon dukkanin jikinta na yin sanyi da jin abin da yake faɗa, wanda ta san ba iyakacin maganar kenan ba, akwai babbar maganar da ke gaban wannan. Da ya fara ta ɗago murya a sanye, tana kallon sa ta ce, Nagis. Ta ɗan ɗauke kai yayi ta hankali, cikin ɗan jin nauyinta ya jinjina kai a hankali, ya ce, Nagis ta ce. Sama numfashinta ya yi cikin wani irin yanayi na tsoro da buguwar da zuciyarta ta yi ta sunkuyar da kai. Idanuwanta suka fara ƙoƙarin cikowa da hawaye. Ya kalle ta kai tsaye ya ce, mahaifina ya yi bauta a Dela tun yana da ƙuruciya, har tsufa ya kama su, sai dai ya kai baya iya wata bautar. Ya bayarwa iya yanci kansa ya bautar Dela. Na yi bauta a Dela tun ina ƙaramin saurayi na, har na zama cikakken saurayi, har na aure ki, muka tara yaran da ke gabanmu. Na yi shekaru sama da 30 ina bauta a Dela. Kin yi shekaru kusan 20 ko fiye kina zama a kaɗaici.
ba tare da mijinki ba. Yara na sun taso ba su zauna da mahaifinsu ba, suka samu dukkanin kulawarsu. Shin kina ganin bai kamata ba ni ma na samu yanci na dawo gida ba, na huta ɗaya daga cikin ƴaƴana ta fanshe ni yanci na? Jamila, kin fi kowa sanin daga nan har lokacin da rai zai yi halinsa ba barin Dela zan yi ba, matuƙar ba wanda zan bayar maimakon yanci na. Da ina da ɗa namiji, bautar da mahaifina ya yi har ya bar duniya ni ma na yi, shi ma ita zai yi. Da haka zuri'ar mu za ta yi ta tafiya ba, amma yanzu daga kaina insha Allah wannan gadon bautar ya ƙare, saboda ni ne mai ƴaƴa mata, su ba bauta za su je yi ba, na gestati za su zama. Rinsa idanuwanta ta yi hankali, tana mai da hawayenta saboda kada ya ga rashin haƙurinta ko rashin hankalinta. Ta ɗago ba tare da ta kalle sa ba ta ce, Nages, a cikin su biyun wace ce ka zaɓa da za ta zamo ɗin? Numfashi ta sauke a hankali, tana bayyanar da dukkanin damuwarta a filin. Muryarta ta yi tsananin sanyi, ta fara cewa, Abel, dukkaninsu su ukun ne ce na haife su, na raine su, na zauna da su, na san halin kowace daga cikinsu. Maryam ba ta cikin lissafi saboda ita ce karamar su gabaki ɗaya, shekaru ta 10 cif. Fatima da Nuhu su ne ake magana a kai. Wani tsananin sanyin murya ta ƙara da zuciyarta ta yi nauyi, tana jin tun yanzu dukkanin burikanta da fatanta akan ‘ya'yanta ya rushe ba tare da dukkanin zuri'anta. Hannu ta sa ta ɗauki hawayen da suke son sauko mata, ta ɗauki kai a hankali ta ce, dukkaninsu ina da burin ganin aurensu kamar kowanne ‘ya'ya. Na yi tanada da fatattaki akan rayuwar da aurensu. Ban taɓa kawo wani tunanin inda mahaifinsu yake ba zai iya juya kaddarar ɗaya daga cikinsu daga zama matar aure kamar kowace ya zuwa Nages, wato macen sarki ko ɗan sarki ko jikan sarki, wadda iyakacinta da shi kwanciya da haihuwa ne. Ban taɓa tunanin a cikin ‘ya'yana akwai wadda ba ta da rabon igiyoyin aure su rataya a kanta ba, sai dai ta zama Nagestati, King's Mistress, farkon abokiyar kwanciyar abokiyar nishaɗin shimfiɗarsa. Kasa rike hawayenta ta yi wannan karan dukkanin jarumtarta, sai dai tana jin nauyi da kunyar bayyanar da damuwarta akan wannan hukunci nasa, saboda idan ta yi masa adalci ya cancanta ya huta shi ma, saboda ya bautu, ya hidimtu, ya wahaltu, duk don ƙari saboda su da farin cikinsu. Bai kamata ta nuna damuwarta a fili ba, duk da ta san aikin gama ya riga da ya gama, tunda har ya baro ta san ya riga da ya karɓo shi da musayan yanci. Abel, ka yi haƙuri. Girgiza mata kai yayi yana gyara zama ya ce, kar ki bani haƙuri Jamila, dan dama dole za ki ji ba daɗi, sai dai duk ku yi haƙuri, hukuncin da na yanki kenan. Maganar rashin jin daɗi a nan da yake da ya ce, wato da rabuwa da ɗanka, amma kin san irin rayuwar jin daɗin da Nagestati ke yi a daular nan. Bambancin su da matan sarauta aure ne, amma nawa ne suka sauya kaf zuri'ar danginsu daga talakawa zuwa attajirai. Banda burin ƴata ta shiga Dela don ta maida mu attajirai, sai dai ina da burin samun yanci na, nima na huta daga bauta. Idan arziki ya zo ta kawo mana, ba zan ki ba, saboda kowa na son arziki, kowa na son haɗa jini da Dela. Don haka nima ba zan ki na so samun jikoki daga Dela ba, saboda tabbaci ne na har abada da yardar Allah zuri'ar mu ta gama bauta ta shiga kuma cikin littafin tarihin Dela. Murmushin ƙarfin hali ta saki, tana ƙoƙarin miƙewa ta kawo masa kunun madarar nono raƙumi da sabuwar ɗanyar shinkafarsa. Ta ce, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi Abel. Kamin ya ce yana gyara zama, ganin ta ɗauko tasar kunu yana hango haskensa tun daga hannunta. Ajiye masa ta yi ta fara kwashe kayan
da ya zo da su ta kai ɗaki ta dawo kenan su Nuru ɗin na shigowa gidan kowace sanye da dogayen riguna asalin yadin huta. Fatima ce a gaba, kyakkyawar asalin brown chocolate color fata, doguwa ce, tana da jiki kaɗan musamman kirjinta a cike yake wanda ya sa bayyanar da shafewar cikinta. Nuru ce a bayanta, hannunta rike da na Maryam. Nuru doguwa ce ita kuma kyakkyawa mai yellow brown skin, asalin kyakkyawar amhara. Bata yi jiki Fatima ba amma ta fi Fatima gajewar kugu, wanda ya sa ta fi Fatima suturta cikinta da kaya masu daɗi da rashin kamawa saboda ɓoye irin kalar siffar da Allah ya yi mata ta jan hankali. Ta fi Fatima manyan idanuwa da fuskar marasa hayaniya saboda koyaushe fuskar ta simple. Saɓanin ita Fatima da aka ganta zaka san tana da rawan kai da jiji da kai tare da jin kanta saboda kyawunta da take alfahari da shi. Duk da dai Nuru da Maryam sun fi ta shi har da ma hasken fata saboda su kamar su ɗaya sosai da sosai saboda su mahaifinsu suka ɗauko. Shi ma asalin Amhara wato asalin Ethiopia, sai ita ta ɗauko mahaifiyarsu asalin Hausa da ta sarka da Amhara ɗin. Nuru da Maryam kusan halinsu ɗaya na rashin karauniya, kuma Maryam ta fi shakuwa da Nuru saboda ita ce ba ta dukanta ko mata faɗa, saɓanin Fatima da ba ta ɗaukar raini ko kaɗan. Faɗa take mata musamman akan yanayin yadda take son gudanar da rayuwarta. Masu saurare bari mu dakata a nan, mu haɗu a cikin cigaban littafin nan. Idan kun ji daɗi, ku ga subscribe, comment, like da sauransu.